hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake ta mutu kowa da kowa sai gudu. Hanyar fatake, hanyar fatake. Ba mu da wani abin alfahari a duniya in ba noma da kiwo ba. Gaskiya. Noma da kiwo shine abin alfaharinmu. Duk ɗan da bai samu tarbiyya a gidansu ba, dan ya samu kansa a cikin harkar ta'addanci, kar ka yi mamaki. Shaye-shaye ba yaro, ba babba, ba mace, ba namiji. Duk abin da kaga mutum ya samu sai da ya yi haƙuri. Saboda haka ina yi ma nasiha da gargaɗi ka tsaya ka bi harkokin duniya a hankali. Kai yaro, abinda ka zo mana da shi ka ajiye ka juya abin murɗe maka wuya. A zalimi zaluncinsa ne yake gamawa da shi, mugu hukuntarsa ce take tarwatsa shi. Don haka yanzu za ku ɗibi abin da kuka girba a hannu. Ɓarayin hanyar fataki, ƙarya kuke, mu zaɓi su kan ƙarya ku ta ƙari, ni ne maganin, ni ne mai babban sanda. Na gaji da zama da kai da irin abubuwan da kake yi, ba zan iya zama da kai ba. Mun hudu, To, zuwa tudun wada. Wata rikekiyar mutijiya, na yin ƙwaya, zan harbe ta, sai ta haɗiye. subhanallah. Sai da na kuma ko uku ne a cikin ta ko hudu. To da ta san ba sarki sai Allah. Hadiya ta masifa ce. Gaskiya. Da ne mutu buku a nan gurin. Sai ta amayo ni. Subhanallah. Ran da na fito shine ran nan na Aka yi gida sunan shi. aka yi sunan bawan Allah. Da akwai kashe wani don bukatar wani, da akwai safarar ƙananan yara, da akwai fashi da makami. Wanne kake so? Za ka fi mutuwa idan mutuwa ma ta ganka za ta tausaya maka. Walan keluwa a riga, walal keluwa yar kirki, sha riga, sha turki. Fatake.